san ka ne ke yin daɗi. Annabi ne na tina ka na dinga girma, sai na ji ni kamar soma. Zuciyata na ta fama, san ka ne ke mata daɗi yaya. San ka ne ke mata daɗi yaya. Kare muka bani dama na yaban abban azima. Annabin duniya da lahira shi na rike shi ne gwanina. Kaban basira da hikima zan yabo gun mai gidana. Shi nake kauna a zuciyata, idai ba zan bare ba. Iyo salatin nan da ba adadi a gurin abban sinana. Annabin nan da shi nake yabo, shi na saka a cikin raina. Sani Ali har da dukkan sahabbai sai su annabina. Shi na riga shi ne a raina, da sansa nake kwana nake tashi. Assalamu alaika azimi ya karimi ya imami, wassalatu ala tuhami ya sahibin darajati. Ba kamar ka bibu sannu, kai kaɗai da ke yi a baiti. Ina ƙaunar ka ne, ina son ka da gaske ba da wasa ba. Ya zama barwar fata, ni ka so ne ka bani gata, da haya ainihin ibadi. Ba kamar ka na biyi sannu, kai kaɗai da ke yi a baiti. Farin masoyi kai da ke so, labbai ka farin ganina. Kai kadai ne za ka yi min, wanda za na mace ka zo min, har ka ganni na ganka hali. Ya karimi ya habibi, annabin Allah habibi. Farin masoyi kai da ke so, labai ka farin ganina. Baraya hubbu shugul janani, fahuwa akli wa sharabi, wa huwa dini wa janani, wa huwa umsi wa huwa kanzi, wa amini wa amani. Annabin Allah da ke so, ni dai shi ne farin ciki na.
tuna taho ziyararka. Na san za ka yi mai shugaba ko kaɗan fa ba da yin shaka. In dai na tuna ka ya annabi a take sai na fara yin kuka. Ta kamar kowa kai ɗaya ne manzon Allah abin duba. Ya annabi Imeti na gadon kayanan nake so zan ɗan dakata nema. Cikin yabo gurin shugaban halitta ba na sanya ku yodowa. Al'adan matsayin mahaifi ka kai ni ziyarar annabina. Farin gani farin masoyi da san ka nake kwana nake tashi. Annabi Annabi da na tina